Shin kana tunanin chloroquine zai iya maka kandagarki daga kamuwa daga cutar coronavirus? Chloroquine wani tsohon maganin malaria ne wanda har yanzu ba amince da shi ba domin yin maganin cutar coronavirus. Saboda babu wani rigakafi ko kuma wani maganin cutar coronavirus a yanzu. Haka zalika, chloroquine har yanzu babu wata gamsasshiyar hujja wadda ke nuna cewa zai iya yin maganin cutar coronavirus. Idan ka saye shi ko kuma idan kana shirin sayansa, to kada ka saya, domin likitoci suna gargaɗin cewa idan ka sha shi fiye da kima zai iya lalata maka hanta da ƙoda. Ga shawarar mu ta yau, za ka iya rage cuɗuwa da jama'a idan ka fita sayan abubuwan da kake bukata na yau da gobe ta hanyar ba da tazara aƙalla mita 2 tsakaninka da wani. Ta haka za mu iya rage ɗaukar cutar ko kuma yaɗa ta ga sauran mutane. Mu zama lafiya, mu haɗu a bidiyo na gaba.